wallahi kai kaga kai ka zo ka saka min yata da haba ka zo ka saka min yata ba sai sake ni ke a sake ki wai me saka billahi lazi idan kana son kanka da arziki ka saka min yata ka ji na ga maka ka sake ni ba zan sake ka ba sai ka saka min yata ka sake ni ba zan sake ka ba sai ka sake yata Maryam zan manta da cewa babanki ne wallahi ni ai dama ma saka shi a cikin raina ubana saboda ni ubana ya riga ya mutu ba zai daukar ka sai zan baba tsine miki zan baci dan kai ba ubana ba sake ni bas sake ni na ji waya waya kai ba shi ba kada mutunci ka fashe mutunci wallahi idan za ka kashe wannan abu ne wannan idan zai kashe ni sai sake ina sabrin ka ba kai wa Allah kai wa Allah ne kana zo ka sake ni wallahi sabo ka Allah idan sai ya sake ta sabo ka ga masa ya hankuri wallahi kai ka dawo ka sake nan zan ga mutuncinka kai mana abu kai ka daura auren nan wallahi idan kana son kanka da arziki ka sa ya sake ta kafin nan da ranar ta faɗi idan ka sake gari ya waye ba sake nan ba za ka ga bala'in da baka saba zamani ba ka sa ya sake ta kai ko wallahi sai ka sake ta duk bala'in ka wai yaushe wannan kai wato wata matsala ce ta samu matsala wace irin matsala kuma jiya da dare wani rikitaccen tsoho ya zo gidanmu yake ikirarin cewa lalle shine mahaifin Maryam abin da ya jawo har sai da muka rigima da shi daga ƙarshe ya tafi to ɗazu da safe sai mahaifinta ya sa Ibrahim wanda ya kira mu da muka je gidan sai suka tabbatar mana da cewa lalle shine mahaifin nata wato ya rabu da su ne ko kuma ce ya tafi ya basu tun wajen shekara 20 da suka wuce wato dawowarsa ba ita bace matsalar ita ce abin da yake tafi da shi kudurinsa wani irin kuduri ya dawo da shi cewa ya lallai sai na sake ta domin abin har sai da ya kai mu da rikicin da sai da ya gamu riga sai ka sake ta akan me zaka saki Maryam din wai to ni ma dai ban san mishi menene dalilin shi ba ba ta zaka yi akwai matsala ba ta zaka yi akwai rikici to ni dai ban dauki wannan a matsayin wani rikici ba ina ganin wannan kaman wata magana ce da ba ta karya ya za a yi ba za ka dauke shi akan rikici ba ko tunda kai lauya ne ka kuma san haƙƙin ɗa akan uban shi kuma ka san haƙƙin uba akan ɗa ne amma umma ana zaune haka kawai sai mutum ya zo ya ce wai sai ka saki mata ka kunna zaune lafiya wannan takarda ce ta sammaci ko ya kai na ƙara akan na aurar da yasa ba tare da saninsa mutumin nan fa na lura yana da matsala sannan kuma yana da wani boyayyen kuduri akan Maryam wanda har yanzu ya ke bayyana saboda ka dubi yadda ya zo yana wani oya ya matsa a sake ta kamar zai dauke ta tafi da ita wani guri ni ma dai abin da na gani kenan shi dai a saki Maryam ko ta ɗansa ma Ibrahim baya yi wai a matsayin na ɗansa ma su tsaya su magana su fuskanci juna ya ki yadda wai ai ɗanka kun shekara 20 ba ku haɗu ba ai ya kamata a ce kun tattauna da shi kai na yarda da kai mutumin na akwai wata manufa a tare da shi to ba mamaki ko Saba ya shiga cikin kungiyar asiri dan ba abin mamaki bane in aka ce yana da hannu dumu-dumu a kungiyar asiri wannan abin da yake yi umma ko da me yazo insha Allah bai ci nasara akan wannan abun ba insha Allah bi iznillah baba ina ka tsaya kai la'akari da wato abubuwan da suke a zahiri muni akan sa a wannan shari'ar insha Allah amma kuma ka san shari'a sabanin hankali ce kuma a shari'a wato ba wani abu ake bida ba illa sa'a idan mutum ya samu sa'a to ba a la'akari da gaskiyarsa gaskiya ne sai kaga Allah ya dora shi akan abin saboda haka abin da ke so shine muna da tarin hujjoji da zamu yi amfani da su kuma mu ci gaba da addu'a domin addu'a ce kawai za ta dora mu akan shi ai addu'a fa ita ce abin yin shi yasa kaga ko tsoron sa bana shi yake nadama ya dinga da na sani bai yo ba wai ka taɓa na bai dimbari gani yake daɗin bai wuce ba assalamu alaikum mai aikata barna sa'in da yake yawa sannu sabon babanki da ya kai tsohon babanki ƙara shi ne aka turo mai da sammaci ya kira ni ban takardar a halin da ake ciki dai yanzu ran litinin Allah ya yarda muna da shari'a tsakaninmu da baban naki
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin hanya kai ga haka. Wannan al'amarin anya lafiya kuwa, wannan mutumin ya zo mana da alkhairi. Tunanin da yake yawo a kaina kenan. Zuwan nan da ya kamata a ce ya zo da abu daya cikin biyu. Ko ya je ya samu baba ya mishi godiya saboda kula da yayansa, ko kuma a'a ya koma gefe ya shiru ya banza da kowa. Na rasa dalilin da ya sa ya matsa akan lalle sai an saki. Ya kake ganin bukatar nan tasa a matsayin shari'a? Kana ganin komai zai iya komawa hannunsa? Zai yi wahala, duk da dai ban san abin da ya taka ba. To mu yi muka taka? Ƙarfin addu'a da kuma tarin hujjoji. To, na yi maka. Kai, Ibrahim, ya ka. Ibrahim, tashi ka ji. Ba za ka zo ba ne? Na ce ya ka nan. Jika. Sai da ma ya ce ta baka yi niyyar zuwa bane sai da wancan sha munafikin ya ce ka zo sannan zaka zo gurin uban naka. Ko dai ya yake ka ci albarkacin sa, ji da dai baka gode masa ba. Aw. Magana zaka ga? Ba mai da magana bane. Ina adawa ne kawai da abin da kake aikatawa. Tunda babu wani a kusa da kai da zai gaya maka hakan da kake yi bai dace ba. Zauna. Tace ka zauna. Wato Ibrahim, ba za ka gane abin da nake so in gaya maka ba. Ba don komai ba don baka taɓa haihuwa ba. Da a ce ka taɓa haihuwa a nan ne za ka gane raɗaɗin ga 'ya'yan da ka haifa da cikinka a ce wani munafiki algungumi zai kwace maka su. Haka ne ba. Wallahi ni bai kone Ibrahim. Ni mai kauna ku ne ka sani da kai har ya uwanta ka. Lokaci ya ƙuri da zaka gaya min wannan kalmomin su yi amfani. Ka adana abunka watakil alƙali ya maka tambayoyin da zaka amayar da su. Ibrahim. to ba dole tafi ba. Ita wannan uwar tasu ta hure masa kunnuwa, ta nuna baka da wata daraja a idanunsu. Dan me za su dauke ka matsayin da kake so su dauke ka? Kai ta ce bai. Kaga. Dan ban ni dan mu. Ai ba ma ita bace al'umma shi muncin munafikin. Kaga. Ta shi kace. Ina zuwa. Ba za ka gani. Bismillah. Kai munafiki. To ƙaryarka ta sha ƙarya. Munafikin Allah ta wallahi duk munafincin da zaka yi baka isa ka canja matsayina na a gare su na ubansu ba, su kuma baka isa ka canza su a matsayin da ƴaƴana ba. Ka gama kulle-kullenka wallahi kai zaka tozarta yau din nan zaka ji kunya. Shashashan banza shashashan wofi. Sabo, ni fa ban taɓa yunkurin in shiga tsakaninka da 'ya'yanka ba. Hasali ma kokari nake cusa musu kai a zuciyarsu su gane kai mahaifinsu ne su 'ya'yanka ne. Kuma kai duk ka bata komai ka zo a cikin hargitsi, da ka zo musu a siffarta ka matsayinka na mahaifinsu da sun yi tsalle sun yi murna baban siyasu. To kaji ko wato ma ni ba ubansa bane, a sabba zan zo da su a yadda na ga dama haka zan zo, kuma ni ne ubansa ko kaji ko kasu. Shashashan banza shashashan wofi. Kai ni kake zagi? An ƙara ce min munafiki. An zage ka, Allah ya tsine maka idan baka abin zaka yi mun ba. Ka bani. Idan in ka ƙara faɗa to ni ma fa ina da damar da zan iya canza kaina in zama mutum irin ka. Idan baka Allah ya tsine maka idan baka da kyan ba. Sabo, kai wani irin mara mutunci ne? Yanzu mutumin da ya rike maka ƴaƴa tsawon shekaru 20 da abin da zaka saka masa da shi kenan? Bayan ka gudu ka bar ƴaƴan saboda rashin zuciya ka kasa rike su? Wani irin duka ne Sabo baka yi min ba akan zubar da cikin ƴaƴan nan ka a haife su? Sharan da zaki min ke? Ni din ne ban san ƴaƴa. Ni DJ
a gidan uwarwa nace a zuba da cikin. Au munafukai irin hudubar da kike masa kenan ko da haka kike so ki kwashe ƴaƴan nawa ki mika masa to billahi allazi kare ku tashi ba ku isa ba. ƴaƴa dai ba za su yi maka biyayya ba bayan baka tsaya ka ɗauki ɗawainiyarsu a matsayinka na uba ba ka tafi ka bar su sai yanzu da suka zo lokacin da za su iya wa kansa abu sannan ka dawo afijajar ka zo kana nema kai ga uba kana neman ƴaƴanka. Wallahi Sabo kai dai jahili ne. Ni kike kira jahili? An gaya maka cewa kai jahili ne baka san abin da kake yi. Sabo kai din kai sakari zan tsine maka muka tsine sakari kun tsine maka kar ka sace kamar mahaifiyata saboda wallahi zan rama mata. Rashi zaka iya mari na da hannu biyu ma kuwa. Sabo to bari ka ji duk yadda zaka kalle ni a wulakance ko ka ki ko ka so baka yi saka sake wani suna ba ni ne dai ubanka. Ba na musun kai mahaifina ne kamar yadda kai ma ka kai musun kai ba mutumin kirki bane. Burin ku ta cika shikenan jama'a ku duba ku gani ku duba yadda aka yi wa ɗana hudubar ya wulakanta ni la ilaha illallah ni dan Allah ba Allah ka ga yadda wannan munafikan suka yi wa ɗana hudubar ya wulakanta ni la ilaha illallah kai jama'a kai kana son gama da duniya lafiya kuwa lafiya kalau zai gama da duniya domin shi ma wannan din da kake gani yayi wa mahaifansa fiye da abin da aka masa yanzu Allah kari da Allah ce wannan kima ce ta cikin gida kai kuma a wannan gidan kake a wannan gidan kake Wai yana cin mutuncin baba, wai ya mallake masa yayansa. To ku da kan, ai shi mai gidan naku ya zo. Baba kai ba komai ya kusa zuwa ƙarshe. Insha Allah. Komai ya zo ƙarshe tunda yau zaka saki ƴata ta koma gidana kaga ko sakin ƴata kadai zai kawo ƙarshen wannan cin mutuncin. To mu je ina? To idan ya sake ni sai ni. Ko kana tsammanin kai zaka iya iko da ni ne ko kuma zaka dauke ni kai ni inda kake zaune? To me ma amfanin sa wai idan ya sake ni? Bairu ko kin iko kin so ni ne nan bai ubanki. Iko da ke yana nan hannuna. A gama shi garami ko mun tsabas. Bismillah kun shiga. Aha, ana wani tunkuri ke zan dukkan ku sai na ce ku. Gaba da kun dawo gidana. Shi kai ya samu yarinya tukur. Shi kai tsohon bejin kunya wancan yaro yake bi tikin a gaba. Shari'a ta gaba ita ce shari'a tsakanin Malam Sabo na nan cikin unguwar Chadi a cikin garin Hadeja, inda yake karar Malam Habu na unguwar Fantai shi ma a nan cikin garin Hadeja. Yana kararsa ne akan ya aurar masa da yarsa ba tare da saninsa ba. Sannan shi Malam Sabo ya dawo ya nemi da a masa da yarsa, shi ko Malam Habu ya ƙi ya sa a yi hakan da ya nema. Sunana barista Ali Usman, ina wakiltar wanda yake kara. Sunana barista Mustapha Abdullah, ina wakiltar wanda ake kara. Ko Malam Sabo ina nan? Ka zo kotu suna son ganin ka a gabanta. Bismillah. Malam Sabo, ka ji abin da kotu ta karanta dangane da irin karar da ka yi? Na ji ya mai shari'a. Shin haka ne Malam Habu ya aurar da yarka baka sani ba kuma ya ki yarda suka maka ita?
Haka ne ya mai shari'a. To shikenan babu wani shauran bayani? A'a, shikenan. To ka iya koma ka zauna. Malam Abu ina nan? Ka zo kotu suna son ganin ka gaba. Malam Habu, ka ji korafin da mai kara ya kawo a kanka. Na ja mai girma mai shari'a. Shin abin da yake tuhumar ka da shi ka aikata? Abin da ya faru shine ka gaya wa kotu abin da mai kara yake zargin ka da shi ka aikata? Ban aikata laifi ba. So, Malam Sabo, kaji Malam Habu ya ce bai aikata abin da kake zarginsa da shi ba. Hikima mai shari'a, ina so wannan kotu mai alfarma ta bani dama domin na yi wa Malam Sabo tambayoyi. Barista Ali, kotu ta baka da. Malam Habu, ko ka san wannan mutum? Na san shi. Menene alaƙa ka da shi? Ba zan iya cewa ina da alaƙa da shi ba. To a ina ka san shi? A gidana kwanaki 4 da suka wuce. Gidanka kuma me ya kai shi gidanka? Ya je ne yana son ya karbi 'ya'yansa kuma a sako yarsa da aka aura a wani gida. Wajen wa kenan ya je neman 'ya'yan nasa? A wajen uwarsu. Matarka kuma? Menene alakarsa da matarka? Da tsohuwar matarsa ce, ni kuma yanzu ne nake tare da ita. Kace kuma babu wata alaka. To me alaka ta da shi? Alaka ita ce wadda ka faɗa yanzu. Kana auren matarsa da ya aura shekara 15 kuma akwai 'ya'ya tsakaninsu. Haka ne. Yanzu ba sa tare. Mata ta ce yanzu kuma tsawon shekaru 15 suka rabu da ita. Ya samu 'ya'yan nasa da yaje nema a wajen naka? Namijin yana tare da uwarsa. Ita kuma macen tana can gidan mijin tana aure. Ta yi aure kenan? Ta yi aure. Wane ne ya aure da ita? Wan mahaifiyarta ne. Kana nufin ba kai ne ka aure da ita ba? Ba ni bane. Ya mai shari'a, ina roƙon kotu ta bani dama in yi wa Malam Sabo tambaya. Kotu ta baka dama. Ina Malam Sabo? Kotu tana son ta ganka a gabanta. Malam Sabo, tun yaushe ka san Malam Habu? To, yau kwana 4 kenan da suka wuce. Kamar yadda ya faɗa kenan ko? Kwarai ko. Me yasa kake tuhumar shi akan shi ya aurar da yarka? Saboda a hannunsa ta girma. Kai kuma kana ina duk tsawon shekarun nan har ba ta girma hannun shi. Objection my lord. Ya kamata my respectable colleague in court yayi tambaya akan abin da ake magana da shi akan sa yanzu. Ba ya dinga tambaya akan inda kara ta kasance ba, domin koma menene an dai aurar da yarsa baya nan. Haka ne barista Aliyu. Barista Mustapha ka yi tambayoyi akan abin da muke yi yanzu. Na gode ya bishara. Malam Sabo, tsawon shekaru baka nan. Kwana 4 da suka wuce sai ka dawo. Ka zo ka tara an aurar da yarka. Yadda ka bari sama da shekaru 20 da suka wuce. Tana zaune lafiya a gidan mijinta, amma sai ka ce lalle kai so kake a saki. Shin me yasa kake tuhumar shi akan shi ya aure da yarka alhalin baka nan? To ai a hannunsa yarinya take. Kaga ko ba za a aurar da ita ba bai sani ba. Daurin auren nata da aka yi
mutane da yawa ne suka taru, ɗaruruwan mutane. Shin me yasa baka je gidan kowa ka tuhume shi akan ɗaurin auren nan ba, ka zo gidan shi? Saboda a gidansa yarinyar take ba. Wannan ne yasa kake zaton shi ya ɗaura mata aure? Ƙwarai kuwa. Ya mai shari'a, ga dukkan alamu wannan magana Malam Sabo ba shi da tabbas akai, zato yake. Wannan kotu kuma mai girma ba ta da lokacin da ta bata lokacinta akan wata shari'a ta zato. Tana aiki ne da abu mai hujja. Akan haka nake roƙon wannan kotu mai girma da kori wannan ƙara domin ba shi da hujja, zato yake. Ya mai shari'a, ai wan mahaifiyar tata da ya sa aka aure da ita ya zo kotun gashi can yana can, saboda haka a sa shi isa kan min da yata yanzu nan. Ai bai fi karfin hukuma ba. Kotu ba mahaukaciya ba ce, ba maganar tsohuwar matarka muke yi ba. Idan kana son ka yi ƙara wani tsohuwar matarka sai ka koma baya ka biyo hanyar da ta dace ka yi ƙararsa. Wannan kotu mai alfarma ta yi la'akari da wata aya a cikin alkur'ani mai girma, ta yi la'akari da wasu hadisai na manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam akan wannan ƙara. Ayar Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa, in yattabi'una illa zanna wa inna zanna la yughni min al-haqqi shay'an. Ba sa bin komai sai abin da yake zato, shi kuma zato baya haifar da komai na gari a cikin sha'anin gaskiya. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana faɗa, ihtarusu minan nasi bi su'i zanni, ku dinga gujewa mutane da mummunan zato. Wa fil hadis, a cikin wani hadisin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna akthara danna kadhibun, mafiya yawan zato ƙarya ne. A wannan kotu ta yi la'akari da cewa Malam Sabo ya yi ƙarar Malam Habu ne a kan zato ba tare da wani tabbacin hakika ba. Dogaro da wannan aya ta Alƙur'ani da dogaro da wannan hadisai na manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wannan kotu ta yi amfani da wannan dama ta kori wannan ƙara. A karanto shari'a ta gaba. Amma ba rajista ya aka yi haka kuma. To ya ba za a yi haka kuma, ka bi ka lalata kanka. Shi da ba shi da tabbacin cewa shi ne ya aure musu da sai ka kawo shi ka. Wallahi ni na zaci shi ne. Ka san ai a hannun sa yarinya take ne. To me yasa ni baka ga mu cewa zato kake ba? Ai shi lauya ba ka koyi wasu. Komai fitowa kake ka zo ka ga masa. Barista a cikin hikimomin ka na lauyoyi to Allah idan akwai wata hikima a taimaka ba Allah ba rajista don kuskure na yi kuskure. Yanzu ne shawara ya sa a sashe sakamakon data. Abu ɗaya ne sai dai in za ka yi ƙarar wanda ya aure maka da yata. Shi wan mata ita abin da kenan. Ko ma wani ne ya aure maka da ita shi za ya ƙara. Barau akwai kuɗi. Shi kenan ba. Malam Nuhu, ka ji akan abin da ake ƙaraka ko? Hajiya mai shari'a. To ya abin yake? Haka yake, ya mai shari'a ne na aurar da ita. Me isa za ka auren masa da yarsa ba tare da ya sani ba? Saboda a zatonmu ya mutu. Me isa kuka yi masa zaton ya mutu? Saboda shekara 20 kenan gaban da mu gan shi. Shekara 20? Kwarai kuwa, shekara 20. Ya tafi bai ga kowa inda yake ba. Bai taɓa dawowa ba, bai taɓa yi aiki ba. Kuma yarinya ta isa aure, ta kuma samu manemi wanda ya cika dukkan sharuɗan da za a duba a baiwa mai aure. Ya mai shari'a ya fa samu aurar da ita ba. Da mun san yana da rai, mun kuma san inda yake, dole mu sanar da shi.
ko lauyan mai kara yana da tambayar da zai wa malam Nuhu? Akwai mai girma mai shari'a. To, kotu ta baka da. Malam Nuhu, ka aure da 'yar malam Sabo a yayin da baya nan. Shin kai kake da hakki a kanta? Ina 'yan uwansa? Ba shi da kowa sai 'yar uwarsa. Ita kuma na je na same ta, ta ce idea da ya dace. To yanzu ya dawo kuma yana buƙatar a sakar masa 'yarsa. Wannan shi ne kawai abin da yake buƙata a wajen ku. Shi me yasa ku ba za ku aikata hakan ba, tunda dai 'yarsa ce kuma ya fi ku iko a kanta. Da yake magana ta aure ce, al'amari ne mai mahimmanci wanda rabuwa da shi hakan ma Allah baya so. Sai da yake kuma shi abin da ta muke masa yana zuwa garin amma baya neman inda muke, saboda haka ina so in yi masa tambayoyi kafin mu yi masa yadda yake so. Magana muke ta 'yarsa Adam, ba wani abu ba. Akan me zaka ce sai ka yi masa tambayoyi kafin ku sakar masa 'yarsa? 'Yarka ce? A bisa al'ada 'yar uwarka 'yarka ce, amma ba kai ka haife ta ba. Haka mai girma da shari'a, bisa la'akari da cewa malam Sabo shine mahaifin wannan yarinya da ake magana a kai, shi yake da iko da ita, kuma ina fata kotu za ta yi amfani da wannan dama ta duba bayanai da na yi da shi amsa da ya bayar, ta yi adalci akan wannan al'amari. Da fata za a gaggauta sakarwa da malam Sabo yarsa, kamar yadda aka tilasta aka yi mata aure ba a san ransa ba kuma a san ranta ba. Na gode bishara. Ya mai shari'a, zan so in yi wa malam Sabo wasu tambayoyi. Kotu ta baka dama, malamin kana iya koma ka zauna. Malam Sabo, kotu tana son ta ganka a gabanta. Malam Sabo, ko za ka iya gaya wa kotu dalilin da ya sa kake so a sake ka? Objection, my lord. Ba magana dalili muke a nan ba, muna magana ne akan iko. Kuma malam Sabo shine yake da iko akan yarsa, ba ana magana ne akan dalili. Da fatan za a jawo hankalin abokina domin ya fahimci irin tambayoyi da zai yi. Barista Aliyu korafi bai karbu. Dole zai amsa wannan tambaya. Ya mai shari'a, ana magana akan iko akan saki. Saki kuma abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala ma baya san shi. Sannan yar nan tashi da ake magana akai, ya zo ya same ta tana zaune a gidan mijinta lafiya lau, babu wani tashin hankali. Sannan a halin da ake ciki yanzu tana da jaririn ciki. Shin ikon ya bashi dama ya yanke mata hukuncin da zai iya cutar da ita a rayuwa? Kuma malam Sabo, shin ka tambayi yan nan taka tana buƙatar a sake ta? Idan kuma aka sake ta, ka yi mata tanadin farin cikin da zai maye gurbin wanda take samu a gidan mijinta? Ko kuma dai kawai saboda kana da iko a matsayinka na mahaifinta shi kenan za ka yanke mata hukunci ya dace ko bai dace ba? Ya mai shari'a, wannan sakin da ake magana a kai, yarinya nan ba ta so, mijin yarinya nan baya son sakin nan, mahaifiyarta ba ta son sakin nan, waɗanda suka rene ta tun tana karama ta girma su ma ba sa son sakin nan, bugu da ƙari Allah da manzansa ba sa son sakin nan. Amma ya kamata ya gaya mana dalili, ba mamaki dan yi faɗi dalilin za mu iya gamsuwa, hakan kuma zai sa kowa ya haƙura, Allah kuma zai iya yafewa. Malam Sabo, me yasa kake so a saki yarka? Saboda ban aminta da auren ba, domin ya tace. Me yasa baka aminta da auren naka ba? Wannan kuma ai ba ruwanka. Ta tace fa. Yarka ce. Amma tana kwana biyu da haihuwa, ka sa kafa ka tafi kabarta tsawon shekara 20. Wannan ai larura ce. Larura ce? Larura ce. Amma duk da larura ce, ka san dai ka aikata laifi a ce ka tafi shekara 20 ka bar yarka ko? Kwarai kuwa. In ba larura ba mutum ya tsallake ya bar jininsa har na tsawon shekaru 20. Duk da haka ka aikata laifi ko baka aikata laifi ba? Larura fa aka ce. Ai ko larura nake ga tafi karfin komai.
alhamdulillah ba abin da larura ba ta sawa. Su ma waɗanda suka aurar da yakka sun aurar da ita ne a bisa larura. Shin baka yi la'akari haka ba ka kawo su ƙara kotu? Saboda sun ƙi yarda a sake ta. Idan auren bai zama laifi ba, menene dalilin da yasa za a sake ta? To, kafin na dawo ba laifi ba ne, amma yanzu tun da na dawo ya zama laifi, saboda haka dole a sakan min ɗa. Kafin ka zo an raɗa wa ƴarka suna Maryam, da ka dawo ka yi bincike akan wannan sunan kuma ka nuna amincewa ko rashin amincewa ka? Kafin ka zo an ciyar da ƴarka abinci har ta girma, ka tsaya ka binciki wani irin abinci ta ci, ka amince ko baka amince ba? Kafin ka zo an tura ƴarka makaranta ta yi karatu, shin ka tsaya ka yi bincike akan makarantar da aka tura ta, karatun da ta yi ka gamsu da shi ko baka gamsu da shi ba? Me yasa maganar auren nan ne kawai ya dame ka kuma ka damu lalle sai an sake ta? To, na aminta da sauran duka, saboda sunanta na Maryam ai suna ne na mata annabi. Baka ji an ce mai rama datso ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da mata mai suna Maryam. To, koma dai menene, Maryam ai suna ne mai kyau, kuma ba laifi ba ne tunda an ciyar da ita abinci, ai abincin mai kyau ne tunda bata mutu ba. Ilimi kuma ko bata yi shi ba za ta rayu ta kawo iwar haka tun daga nan ta rayu daren da kaudaranta da lafiyarta. Shi mijin da ta aura din bai dace ba kenan? Bai dace ba, ko kaɗan. Ba zan tambaye ka dalili ba, saboda idan na tambaye ka dalili zaka iya cewa ba ruwana. Amma kuma yayan babar yarka ya ce kana shigowa garin nan. Su ne dai baka so su san kana shigowa, saboda haka baka zuwa inda suke. Idan haka ne me yasa? Sannan kuma ya aka ka san gidajensu har ka bi su ɗaya bayan ɗaya? Ni fa maganar ina zuwa garin nan kafin yanzu ba gaskiya ba ne. Maganar sanin gidajensu kuwa, ka gan shi can aboki na Barau, shi in nuna min gidajensu, na kuma je cikin dare. To ya aka kasan gidan mijinta haka fara zuwa da kaje kuma daga zuwanka har kai bincike ka gane cewa mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki bane har kake neman ya saki yarka? Ni fa ba a daren nazo ba, yini ne ina bincike a kansa, saboda haka ba da ka nace a saka min yata ba. Ya mai shari'a, ba zan yi jayayya da shi akan wannan ba. Ita yar tashi da ake magana akai ni ne mijin nata. Zan so kotu ta tambayi Malam Sabo ya kawo ƙwararan hujjoji da su tabbatar da cewa ban dace in zama mijinta ba. Idan har aka samu a nan hujjoji sai kotu ta sa in sake ta. Na gode ya mai shari'a. Ba fa zan yadda ba, idan ya fi kowa mutunci a Afirka sai ya saka min yata, domin ya ci mutunci na, ka sa hannu ka da ke ni a gaban yata da baka ka saka min yata. Ya mai girma mai shari'a, ni ce yadda ake magana a kanta. Ina roƙon kotu ta bani dama in yi magana. Kotu ta baki dama, me kike so ki gaya mata? Ina son wannan kotun ta sani babu yadda za a yi bari wannan mutumin ya dinga iko a kaina, saboda ko lokacin da aka haife ni ai barin garin ya tafi ya kyale ni. Sannan mahaifiyata ta bani labari. Babu irin dukan da bai mata ba akan ta zubar da cikina, sai yanzu da ya dinga ikirarin cewa ni yarsa ce. Maganar saki kuma da yake yi, ko da an sake ni bashi da amfani, ba zan bi shi ba kuma ba zan taɓa yi masa biyayya ba, ko ruwa wannan ba zan taɓa miƙo masa shi a matsayin biyayya ba. Abu na farko, ba a san ran shi aka haife ni ba, sai dai yanzu idan ya fito nan wajen yi ladama a cikin mutane na da zan ɗauke shi a matsayin mahaifina. Sannan kuma maganar saki da yake ta faman yi a kai, ina son mijina kuma mijina yana sona, ina cikin kwanciyar hankali. To yanzu idan an sake ni, so yake in zauna haka, ko kuma so yake ya ɗauke ni ya kai ni inda yake, ko kuwa ya samu wani, to wani ma ina yake, ya san zan so shi ko kuma ba zan so shi ba. To in ma yana mahaifina zai mun auren dole, musulunci ko kuma constitution na ƙasa ta yadda ya mun auren dole, ina roƙon wannan kotun mai alfarma ta dubi wannan maganar tawa, ta kyale da mijina, sannan kuma wannan mutum ya daina tayar min da hankali.
Na gode ya mai girma mai shari'a. Bayan ƙorafe-ƙorafe da hujjoji da aka gabatar a gaban wannan kotu mai adalci ta yi tsinkaye akan wasu nassoshi guda uku. A biyu daga ciki suna cikin ƙarunin shari'ati, ɓangaren mazhabar Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu. Na ukun kuwa furici ne na manzon sallallahu alaihi wasallam. Hujja ta farko, mazhabar Imam Malik ta tabbatar da cewa duk lokacin da aka waye gari ɓangaren iyayen uban ya ba ko ɗaya, ɓangaren asibai ba ko ɗaya, to ɓangaren iyayen wadiya za su iya ɗaura wannan aure. Saboda haka wannan aure na barista Mustapha da Maryam halattaccen aure. Ɗaya ɓangaren mazhabar Imam Maliku ta tabbatar da cewa kullu zawjatin wasu qatan inda zawjiha, dukkanin matar aure to wannan matar ɗaurariya ce a hannun mijinta. Ja'alallahu zalika amran ila zawjiha, Allah ya saka wannan nauyi a hannun mijinta. Saboda haka babu wanda yake da ikon da zai saki Maryam sai barista Mustapha. Sai kuma mutum biyu suna iya sakin mace. Maryam da kanta za ta iya yi wa mijinta hulɗi, to kotu ta tabbatar da cewar ba ta buƙaci hakan ba, domin ta nuna so take ta zauna da mijinta. Sai na uku, alƙali zai iya raba aure idan ya fahimci a cikin auren akwai garari da cutarwa, kamar yadda bayani ya zo a gaban kotu a yanzu tsakanin Maryam da barista Mustapha babu wani alamun cutarwa da kotu ta fahimta a ciki. Sai nasi na ƙarshe, manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana faɗa yana cewa abgadul halali ila Allah at-talaq, halal wacce Allah yake ƙi gashi shi ya halatta ta shine saki. Sannan kuma a cikin wani nassin hadisin a ƙarshen sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa at-talaqu yahtazu minhu al-arshu, saki al'arshi yana girgiza in aka ambace shi za a yi shi. Dogaro da wannan hujjoji guda uku, wannan kotu ta yanke hukuncin barista Mustapha da Maryam suna nan daram a mazaunin miji da mata. Sannan kuma malam Sabo ba shi da hurumi a wajen raba musu aurensu. Sannan wannan kotu ta tabbatar da cewa ba ta yarda Maryam da ɗan uwanta su kiwa malam Sabo biyayya a matsayin shi ya haife su ba. Malam, idan da za ka amince da wannan bukata tawa, daga ni har kai za mu dara. Kai, gundarin baki ba in kama ka ba. Ka ganni nan? Tun da nake tare da Alhaji duk tsawon lokacin nan, ban taɓa morar dunkulalliyar 20,000 ba. To da za ka yadda in je in ɗauko ‘yata ka ce mashi ya aure ta. In ka ce masa muddin ya aure ta za su haihu da ita, babu abin da zai hana bai aure ta ba. Allah shi kamta malam. Yan saboda Allah malam, a ce akwai ɗata a gidan nan na Alhaji. Kaga daga ni har kai din nan ba ai ka san za mu sha gara. Allah shi kamta malam. Na to haka ne, gaskiya ne abin da ka faɗa. Duk irin abin da ya shawarci Alhaji zai aikata. To amma a nan abin tambaya shine, shin yan nan taka tana a raye? Domin ka ce rabanka da garin shekara 20. In Allah ya dama ai tana raye. Kawai dai kuma ma kai koda ba ta raye ma. In na je na ba ta raye ba sai in dawo ba sai mu nemo ta dabar. To shikenan, ka je ka zo da ita in har tana nan a raye,
sai a bi shawarar da ka tsara. wasa dan wa kitabi kyau Allah ka ta bala in Allah da haka za a yi Sabo. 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 Wanda ke tunani ne haka? Wai kawai ka ji. Wallahi ina tunanin malami. To me ne tunani? Tunda ka ce da sassafe za ku koma. Ai sai ka je ku sake wata dabara.